Dan wasa Erling Haaland ya ci kwallon farko a Premier tun bayan watan Nuwamba. Hakan ya sa kungiyar kwallon kafan ta Manchester City wadda yake takawa leda ta samu maki 3 a kan kungiyar kwallon kafa ta Everton. Tawagar ta Manchester City ta karbi bakuncin Everton ne a wasan mako na 23 a babbar gasar ta bulat ta Ingila a filin wasa na Etihad a ranar Asabar, a inda dan wasan wato Erling Haaland ya zura kwallo 2 a raga. Dan wasan dan asalin kasar Norway ya koma wasa ne bayan jinya da ya sha tsakanin watan Disamba zuwa Janairu, ya kuma zura kwallo a raga bayan da suka daga hutun rabin lokaci. Tawagar ta Everton ta kasa taka rawar gani wadda bata samu damar kai har-haren da ya kamata ta farke kwallon ba. Dan wasa Erling Haaland ya ci 2 ne bayan da ya samu kwallon ta na dan wasa wato Kevin De Bruyne, inda dan wasan bai bata lokaci ba ya buga kwallon kuma ta fada raga. An da bayyana cewa wannan shine wasa na 10 a jere da tawagar ta Manchester City ta nasara a dukkanin fafatawa har da karawar da ta yi a gasar FIFA Club World Cup da kuma FA Cup, sannan na 6 a jere a gasar ta Premier kasar Ingila. Ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Everton ta yi kasa cikin yan ukun karshe a teburin Premier wadda ta yi wasa 7 ba tare da ta yi nasara ba a babbar gasar ta Mulat ta Ingila. To a gefe kuma an bayyana cewa mahukunta a kasar China sun ce sun soke wasan sada zumunta biyu da kasar Argentina za ta buga a kasar saboda kin saka dan wasa Lionel Messi a wasan da kungiyar kwallon kafa ta Inter Miami ta kara da tawagar Hong Kong. Tun farko an tsara cewar a cikin watan Maris tawagar kwallon kafan ta Argentina bai rike da kambun kofin duniya za ta kara da Najeriya, sannan za ta kuma kece raini da kasar Ivory Coast a babban birnin Beijing. Sai da an bayyana cewa yan kallo da dama sun harzuka bayan da dan wasa Lionel Messi bai bugawa tawagar tashi ta Inter Miami wasan sada zumunta da suka fafata da tawagar Hong Kong ba a ranar Lahadin ta gabata. An da bayyana cewa to Messi mai shekara 36 ya sanar cewa bai samu buga fafatawar ba saboda jinyar raunin da yake fama da shi. Sai da rashin buga wasan ya janyo cece-kuce a kasar ta China bayan da captain din tawagar ta Argentina ya yi wa Inter Miami wasan da ta yi da kungiyar kwallon kafa ta Bissell Cup a Japan kwanaki 3 tsakani. Masu kallon tambola a Hong Kong sun yi wa mamallaki club din na Inter Miami wato David Beckham ihu da cewar a biya su kudin tikitin da suka biya. Tun daga lokacin kamfanin da ya shirya wasan wato Tatler Asia ya ce zai biya kaso 50 cikin 100 na tikitin da magoya bayan suka saya don kallon dan wasan wato Lionel Messi. To a gefe dai kuma an bayyana cewa mai masaukin baki wato kasar Qatar ta lashe Asian Cup bayan da ta dauke kasar Jordan da ci 3-1 a ranar Asabar a filin wasa da ake kira wato Lusail. Tawagar ta kasar Qatar ta ci kwallaye a bugun fanareti ta hannun dan wasanta wato Akram Hassan Afif wanda ya ci kwallon 3 rigis. Ya fara zura kwallon farko a mintuna na 22 da fara tambolar, sannan ya ci kwallon shi ta biyu a bugun da kai sai bai tsaron raga a mintuna na 73, sai kuma ta ukun a mintuna na 90. Dan wasa Yazin Al-Laymat ya farke daya bayan da suka koma zagaye na biyu. Daga baya kuma wato dan wasan Hassan Afif na tawagar ta Qatar ya kara kwallo 2 a ragar ta tawagar Jordan. Da wannan sakamakon ne kasar ta Qatar ta zama ta 5 mai masaukin baki da ta lashe kofin gasar nahiyar Asiya karo 2 a jere bayan da suka dauka a shekarar 2019. An da bayyana cewa wato kasar ta Qatar ce ta karbi gasar cin kofin duniya da aka fafata a shekarar 2020 wadda ta kasa kaiwa zagaye na biyu a kofin da kasar Argentina ta lashe. An da bayyana cewa wato tawagar ta Jordan ta sa ran daukar kofin na Asiya a karo na farko a tarihi bayan da ta fitar da kasar Koriya ta Kudu da ci 2-0 a wasan dabda na karshe. Kuma wannan shine karo na farko da kasar ta Jordan ta kai fafatawar karshe a babbar gasar ta molin ta nahiyar Asiya. Ranar Lahadi za a buga wasan karshe a gasar cin kofin Afirka tsakanin Najeriya da kuma kasar Ivory Coast. To da wannan kuma bari mu leka ga fagen cikin yan wasa inda aka bayyana cewa wato dan wasan tsakiya na kasar Argentina wato Enzo Fernandez mai shekara 23 na sarraba gari da tawagar Chelsea inda yake son koma kungiyar kwallon kafa ta Barcelona duk da kwangilarsa sai shekarar 2032 za ta kawo karshe a kungiyar kwallon kafa ta Chelsea a cewar jaridar Spanish, yayin da ita kuwa kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich ta saka dan wasan Fulham da kuma kasar Portugal wato João Palhinha mai shekara 28 a cikin jerin yan wasan tsakiya da take hari a bazara mai zuwa. Sai dai ta ma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool na sa ido kan dan wasan na Fulham da kuma kasar Ingila mai shekara 26 wato Tosin a cewar jaridar Marca, yayin da kuma a gefe da aka bayyana cewa wato kungiyar kwallon kafa ta Liverpool na son dauko dan wasan baya na Fulham da kuma Amurka wato Anthony Robinson mai shekara 26 domin mai gurbin wato dan wasan ta Andy Robertson mai shekara 29 a cewar jaridar Spanish, yayin da shi ko a dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Bournemouth wato Leo Kelly mai shekara 25 na dabda zuwa kungiyar kwallon kafa ta Liverpool ko kuma Tottenham, yayin da
kungiyar kwallon kafa ta AC Milan da Juventus da sauran kungiyoyin Jamus ke rububin dan wasan na Ingila a cewar jaridar Football Insider. Yayin da a gefe ɗaya kuma aka bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta tuntubi Everton kan dan wasan baya na Belgium wato Amadou Onana mai shekara 22 wanda kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da Chelsea suka nuna sha'awar su akan matashin dan wasan. Yayin da aka bayyana cewa to dan wasan gaba na tawagar Tottenham da kuma jamhuriyar Ireland wato Troy Parrott mai shekara 22 ya ja hankalin Ajax da kuma kungiyar kwallon kafa ta PSV bayan taka rawar gani a Rotterdam a cewar jaridar 24. Yayin da aka bayyana cewa kungiyar kwallon kafa ta Chelsea na fatan daidaita tawagarta a ƙarshen kaka idan ta sayar da dan wasan tsakiya na Ingila wato Conor Gallagher mai shekara 24 da kuma sauran fitattun 'yan wasanta a cewar jaridar Football Insider. Sai da an bayyana cewa to Chelsea da kuma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United har ma da kungiyar kwallon kafa ta PSG na son hamayyar dan wasan tsakiya na Netherlands wato Frankie de Jong mai shekara 26 sakamakon rashin tabbas kan makomarsa a tawagar ta Barcelona a cewar jaridar Spanish. Yayin da a gefe dai ta kwa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta amince da bayar da aron dan wasan Brazil wato Marquinhos ga kungiyar kwallon kafa ta Flamengo a cewar Fabrizio Romano, wanda kuma duka da wannan ne muka karshen shirin na wannan rana. A wadan wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku cika bira bibiyar ma shafukanmu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a duniyar wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribing tare da danna alamar kararrawa domin dai sanar da ku da zaran mun saki wasu sabbin shirye-shiryen namu.